Ku yi maza ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da wannan ziyara. Maryam Yaya collection ake magana. Nan Zurat ne 'yan mata sai ku hanzarto. Ni budurwata nan ne Risa na siyo mata. Purchase your tracks today. Da zan barge ta ga 'yan mata kuma ga samari. Maryam Yaya nan ne ake sai da kaya. Kaya na mata masu kyawu irin na duba. Nan na gano Rahama Sado tana siyan kaya. Maryam keke ita ma nan take siyan kaya. Amal Umar ita ma nan take siyan kaya. Bilkisu Shewa ita ma nan take siyan kaya. Mama Jasama ita ma nan take siyan kaya. Purchase your tracks today. Yau koran nan ma ta ka siya ba wai. To sai ku fito 'yan mata ne wajen siyan kaya. Umar M Sharif ya ce ba a bari shi can baya. Sai ya zo Kano domin ya siyo matini kaya. Musa ya su ɗorai ni ma nan nake siyan kaya. A dogon dama shi ma nan yake siyan kaya. Maryam Yaya collection ga jakar mata kuma sannan ga mayafi. Purchase your tracks today. Ga takalma kuma sannan ga hijabai. Ga leshi nan kuma sannan ga atamfa. Har gyaran jiki ma nan wajen ana yi. Maryam Yaya collection. Maryam Yaya collection. Zanna bakar ma idan ka zo za ka samu. Wannan maza masu kyawu ba a magana. Salisu Esfilani shi ma nan a nan ya siyo. Alhaji shi ma nan yake ta siyayya. Sadiq Sani Sadiq shi ma nan yake siyayya. To samari sai ma zarta kar a bar mu baya. Idan kana son siyan kaya sai ka je nan wajen. Opposite da kamfanin MTN babu waiwai. Nan Zurat. Musa sorry on the beat. Ku yi maza ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.